mu muka san mu addu'a. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. آمين. الحمد لله. To, masha Allah. Dangance da ɗan matsalolin da muke fuskanta na yanayin canjin lokaci, sanin kan kuna da cewa damana ta dai kun karo lokaci na ruwa. Kenan kuma ku kanku kun san da cewa in damana ta zo mutane suna cikin haɗari. A ƙwarar tabbas. Menene haɗari? Shine haɗari wanga abu magudanar ruwa. Ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwa da in suka zo hanyoyi ga su gadodi su fabe su gotoci da suka tuttushewa da sharori da ake zuwa da kuma iska wanda shi ka ledodi suna mai tushe hanyar ruwa sai ya kasance in dai wata hanya abu ya tushe ta to bai yiwa na ruwa su biyo hanyar su soce shi ke sawa su biyo shi shigo cikin gidajen mu. Tabbas. Kenan ya kamata mu tashi mu zage damtsi da kanmu mu tashi mu yi wannan aiki mu share hanyoyin mu share gotocin mu. Yana da kyau haka nan. Mu bar jiran sai gwamnati ta zo ta yi muna ta kanta. Ba kun ta yi ba. Aiki ya mata yawa. Ya kamata a ce mu tashi da kanmu da mu da iyalanmu mu taho muna yi. Masha Allah. Gane ko? Shi na da ma Allah ƙara kyau haka nan. Yayi. Ana ai gana so. magana ga kamar ka ka to wallahi an baka kai tana haka ga kowa ce a ba sa ko dawo sai kan mutu to mutane a to kai abin da salabarin ka kai sai an kai ai na nura da kai ka Allah raba in ka ji magana ka tsaka saurara ka ji miki wakar an hana ma wake gurguso to mu je in haka ina sa in ko za faru ne kai ko ta magana bari ka to kai matsala ta da kai guda da kai mai gizo kai ba ka tsaka saurara abinda an ka hodi tsaya za ka saurare sai ka fahimta ai na nura ka cikin masallaci dole na ba za ta da kada kai taru in ba na rabon taimaka an hana ma maka dukkan ko game da zan magana barki kawo ka to kai ka shan miya can ko di wada kan ta ba wurin da ka ta ma da wani abu ko ga magana da malami mai magana ce wadda kai in ka tsaya kan lura ka san magana ta wadda ya kawata a ce mu muna kawata a matsayin mu na da tiza na kace mu muna kawata mu ba abin da muhimmanci ni iri ne ka so ko ba mu iya wannan share ba kana ji don na sassaƙe na sare gotoci ai muna da iyali ka da ɗiya da jikoki kana iya tura su ba aiki ai share ba na kuna ba aikin meri ne ba meri sai kamata ya share nan ba diyo barin kwatanta wani abu mun san da cewa share aiki na wanda ya shafi meri amma mu ma ya kamata a ce mu ta tsaye mu fara kakin a saka akan mu ba ka tunani bara ambaliyar an ka samu yaro dan ae gina ta kashe su gina ta ni ba ina nan zamanin da raina an ba ina zai lokaci aiki na meri na ba na kuna ba mu ma ka mu ta tsaye wata kai dai zuciya ta mace ba kai a baka aiki ba kai ko miya dan muka zuwa mu a ba mu na azna kama iri na za a rabu an hana ma iri an hana ma zuciya ta mace ma kai dai a muka ma a ta sheka ta kwana wai dan shekantaka sai ka tashi sai kuma sai ni ka mai san banza ku shege ina da ku in rige wata gota wata tira ta hake ma tan matasa warin ku swatan suwa gyare ga saboda ambaliyar ruwa aikin wa kawai ita hukuma ita ta yi muku ku ne za ku tashi da kanku kafin hukuma ta zaka ta yi muku ba ga ambaliyar ruwa da aka samu ba ina ta jahuru ko ta ku bi su ni na kira gunguni amma zar o ta yi da baka san girma na ba wani ga aiki na kuna matasa mu a matsayin mu na dattiza iyaka mu tace kuma uwar sai ku tace akwai koyi ai kun ga irin ambaliyar da aka samu duk shekara duka waɗannan matsaloli na gotoci kawai da ba ku da kishi da ba ku san abin da aka nuyi ba ku ta ku share sai ka tsaka min gunguni tsana za mu yi komai a ce sai hukuma ta yi muna kawata mu ta tsaye kakin hukuma ta zaka ta kama muna sai kusan da duniya ta sama gaba ba wai mai gizo ka ce wai kai wai baka da diyanka mu mun izana mu diya
lokacin damuna ne. Haka na Ai ni dai. ko da na so da nika sagin nan gida ne na so in ce mai sagin nan a tara. A yashe wurin nan to sai Tsohon hanyar su taruwa. hanya ba hannu na ka gyara ba. Tun da ruwa sun kai ruwa ka gane. Su ruwa tsohon hanyar su. Alaikum salam. Liman. Muna lahiya ko. Liman. Ya abin da faru dai. To, Sannun mu dai, sannun mu. muna amsa. Allah ya ji ƙarfi. Amin da su annabi. Da dama ko. Da dama. Na. Cikin yara wani na kuma Allah. Yaro waggadiya ta zango. Ta zango. To ɗanta. Ah, jika ɗanta. na. Dan babba ko kuma yaro. Ha yarinya dai ga wadda gabi mata abin ga. To dama bai da lahiya na ko. Allah ya ta lau kai sai To liman. mina na. Ta ga ruwan da an kai jiya. Da shekaran jiya. Na shekaran jiya na ko. Shekaran jiya in. To su suna cikin ɗaki kwance in haɗa ma. Mm. Kawai duk hadari duk inda gabu suke na wajen namu. Eh. Sai sun kwarara cikin gida. Sun kai cikin gida. Yanzu sun ga cikin ɗaki sun ka dushe shigowa. Sun kai Ashe yaro ya cikin shikenan ko da kan jan haka ji shigo ka ta hadu fik. Ta taushe yaro. Shi na cikin yaro. Suna ciki babu ciwo yau babu na gobe. Sai da ni ana taimaka. Babu ciwo Ko babu wani na gobe. gefe gida ne ina cewa shi tara shi ta yara su gyara. Yace kai Allah ka kare. Wallahi muna zamai Ina ina wannan hana ci ma. zanga sai a hankali. Ka san abu Allah ka shi ba bai da magani. Bai da. Bai da magani. Amma ganganci bai da unhwani. Bai Kwarai da unhwani. Ka za aiki da maganganun da aka faɗi. Gaskiya. Shi wani abu kan kana ka kai mashi. Ba wani dan kai abu kana dibin wani na kai ma. A'a saboda kanka. Allah akwai Yana da yara kyau. ma sai da ni ce mai mako. haka ne kai amin alaikum salam. Kai an buka. An baka malaka. kai mushe Salima Da dama an buga. tani mu Muna lafiya. ya gizo lafiya ku Allah hello. al'amara dama ku Alhamdulillah. Hello. a iko Allah Wannan duniya. yanzu na tukur ga faɗa min ka san babu Tukur dan mai masa ko. ina can ya ɗaki biyo ka aske. sun ga mun abu ga can Haka ne. da shi ka ban tuwo ba wanga sati shi na ka faɗa min abin da Haka ne wallahi. wani rami cikin su yara Yaro jika nana. Dan waggadiya ta zango. ammi Ta gane ta ashe. To in ɗanta. Allah ya ji kan Allah ya ji kanshi. Allah ya ji kan sannu mu da yawa A sannu ka dai. Muna shigo an kace ku shigoha. Shigoha ruwan gada an ka shekaran jiya. To shigoha yaro a cikin ɗaki kwance. iko To an kai hadari duk irin gebbu suke na wajen nan namu. Sai sun kwarara sun ka cikin gida. iko Mu muna nan har ruwa sun ka cikin ɗaki. ka san gebe Ba na shi- wajen nan shegen gebe na shi ya Yanzu kashe da ɗaki ya cika da ruwa sai shigowa ta zamni. iko Ashe yaro a ciki. To ka ji mahara abin sai ta iske yaro. Tare da shi da makwabci ne ga Ka jo da shi. ina ce mai. mai gizo Allah dai ya riga ya kawo abu Mm. kowane dan adam kowane lamari bai wuce da kaddara da su Kwarai ko gaskiya. kowa bai wuce. sai da malima ya tarshe ya kwatanta mana dangane da irin wannan abu Allah haka nan ne. cika gota da ƙasa shi na zai sawa ruwa na waje na saman gwasa su koma cikin gidajen mutane Allah haka nan na wallahi. malima ya tattara mu a matsayin mu na da ciza na karce ya kwatanta mana dangane da irin matsaloli da gizo kai kan nuna waɗannan abubuwa ba ma wata matsala ta Wannan shi gaskiya. wanda ya mutu Allah ya shi kai ne komai ka gani bai wuce kaddara ta yadda Allah ya tsara Amma duk da haka nan wai shin kurin na kita ma sharar gutu tun tani ji ma abin nan kamar ni ne na kashe shi ka. mai gizo Allah na da ya kawo abu Allah na da ya kawo Ya ku al'ummar ƙasar nan baki ɗaya, ku sani cewa a yanzu muna cikin lokaci ne na ruwan sama. Lokaci ne wanda ake samun ambaliyar ruwa. Hakan kuma shi na iya sanadiyar rasa rayuka da kuma dukiyoyinmu. Ambaliyar ruwa shina da nasaba ne da sharar da muke zubawa a cikin gotoci da magudanar ruwa. Sharar da muke zubawa ita ce ke tushe ma ruwa hanyar da za su samu su hita sai su dawo cikin gidajenmu. Don haka, muna kira ga al'umma mu ta tsaye-tsayen daka mu gyara mahallanmu kafin magabata su yi muna. Muna kira ga matasa, dattiza da mahukumta koya ba da tashi gudunmawa domin gudanar da waɗannan ayyuka domin mu gudu tare mu tsira tare. Wannan saƙo ne daga faɗakarwa Lila Umani.